kare da ki bata lokaci na cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina kin watsa duka lamburana, ni zana rayu da ke a duniya kamar mu ɗaya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya, rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke. Kare da ki bata lokaci na cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina kin watsa duka lamburana, ni zana rayu da ke a duniya kamar mu ɗaya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya, rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke. Kina ji na? Ga wannan file din. Ki je ki duba komai, idan kin je gida ki kira ni. Shi kenan babu matsala. Kin da ake ciki. Zan sanar da Haidar zo mana. Ya. Wannan wace hanya yanku tare yanzu? Fulaya ce baka san ta bane? Take a wannan wajen. A kamfanin nan take aiki ai. Ko ban san ta ba? Kai da ba zuwa kake ba ya zai ka san ta. Okay. Amma me ya faru? A ba komai, kawai da yarin ci ta min kyau ne. Ta ma kyau. Kwarai kuwa. Wurin ga yamma gaskiya. Fulaya ba irin yan matan da shawara zan baka. An wallahi billahi tana da girman kai filan da baka tunani. Gaskiya na gaya ma kar ka ji gun tamare ka zo ka daura min laifi. Na gaya ba su saurare ka ba. To kana so in baka mamaki ne? Nayi soyayya da matan da suka fi yarin da komai da komai. Ba girman kai bane kake tunani? To ni sai nayi soyayya da ita. Idan kuma kana mamaki, za mu yi caca ni da kai. Za ka iya? Da ni da kai za mu yi caca? Kwarai kuwa. Go ahead. Bismillah. Na baka nan da kwana 10. Sai ka ga yarinyar nan a gidana. Idan ko maganta ba, kaga motar nan da kamfanin nan duk wani shiyata na baka. Amma idan kuma ka ci, ba na son komai. Idan na ci 1000 kawai zaka bani. Allah ka bani motar nan na ci. Kwarai kuwa. Okay. To mu zuba. Zan baka mamaki. Saboda na san wallahi ba ta saurare ka ba, amma mu zuba. Kafin mama da bara. Anya kuwa, anya. Wannan rikicin ko baka ɗauko kanka da ba gammo ba? Kar fa aje garin gyaran gira fa a rasa ido fa. Dan mama, wannan tunanin ba inda zai kai ka. Wallahi tallahi kar ka je garin neman farin ciki ka ɗauko kanka kishiyarsa bakin ciki. Ka kiyaye kanka fa. Dan irin wannan abun ba abin da yake ɗaukowa wallahi tallahi banda damuwa. Maimakon ka tsinci kanka cikin farin ciki ya ka je maka cikin tashin Momi kenan. Karatun ne mai wuyar ganewa. Ajin da kuka shiga, ajin da kuka fita,
sai muka shiga. Amma sai dai ni na kasa fita daga ciki. Kar ka ma fara cewa haka. Kwata-kwata ajin da muka shiga ba ciki kake ciki ba. Wannan aji ne da kai ka ɗauki kuɗinka ka je ka biya ka nemi karatun duniya ka je kanka cikin wannan tashin hankalin, amma ba irin ajin ba ɗaya ba. Wannan aji ne da ka saka kanka da kanka cikinsa. Amma momi, kaga kai min shiru, ka saurari abin da nake gaya maka, ka kula, kar ka je ka jefa kanka cikin tashin hankali. Ka ji na gaya maka, jibe ka dan Allah yanda ka zama. Kaga ka zo ka raka ni unguwa. Rayuwa na yi da ke, zana minti da ke, zana rayu da ke. Assalamu alaikum. Kai! Waye gaya maka waye baka izinin ka shigo mun ofis? Oh, nan ma ka biyo ni ne? Domin ka zo ka taba ni? Wallahi tallahi sai na kira maka 'yan sanda. Security! Security! Yau ya kuke? Kun san waye shi ya kuke wani gaishe shi? Kuna wani gaishe shi? Kun san waye shi? Kin san waye shi? Kike sa isa da shi? Dan me kamfanin nan ne fa? Muhsin Abdullahi Muhsin. Dan gidan mai kamfanin nan wanda baya ji ko zuwa ofis baya yi? Ashe shi dan mai kamfanin nan ne. Kin ga tunda dai shine dan mai kamfanin nan, daurewa zaki kije ki bashi hakuri. Kai, Fasilat, kamar dai da wuya. Zaki daure, ba yanda zaki. Haka shine mafita. Amma Fasilat kin san bana shiga harkan maza. Daurewa zaki. Zan je in jaraba. Assalamu alaikum. Kin kawo 'yan sandan ne? Muje to. A'a sa kai haƙuri don Allah da Annabi, na zo in baka haƙuri ne akan abin da na ma. Na ɗauka yakin da yau 'yan sandan ya ce mu je mu same su. Amma haƙuri me yake bani? Kaga na mare ka ranan, kuma a yanzu ma na so in ci ma mutunci, kuma kaga ban san kai waye bane. Kai haƙuri. Karki damu. Ai ni ne nake laifi kuma ni ya kamata da baki haƙuri. Tun da gwanar ran nake ta neman ki, ina so na baki haƙuri akan abubuwan da suka faru. Wanda laifi na ne. Lokacin nan na yi shaye-shaye sosai. Ba na cin hayyaci da. Amma tun abin da kike min na gane cewa ban kyauta ba, kuma na gane cewa ke mutum ne kirki ce, ba irin matan da nake da yanki bibiya bane. Amma ki yi haƙuri kuma ya wuce. Sanadiyanki na daina komai, na daina shaye-shaye, kullum yanzu ina ofis saboda kin ganni, kuma yanzu ma haka da ke ganni zan yi kwana ina aiki ne, sai na tabbatar da cewa komai ya intact. Ne kamata na gode miki. Godiya nake sa, amma kai haƙuri zan ma wani tambaya, sunanka nake son na sani. Sunana Muhsin Abdullahi Muhsin. Okay, sunana Muflahat. Ba matsala, za mu yi magana an jima saboda yau gaskiya aiki ne sosai. To shikenan, na gode sa. Thank you very much. To shikenan. Ka huta da. Ina jin ki gawata. Fasilat, in gaya miki yadda ake faɗa da na je ofis ɗinsa, ban tarar da hakan ba ko kaɗan. Bayi da ko matsala. Kuma bayan tafiya ki so biyu ba ya ƙara kira na je ofis ɗinsa na same sa. Amma kwata-kwata gaskiya ya burge ni. Ikon Allah, yau Muflat ke kike yabon wani? A'a, ki ji ki dai. Dan na ga abu kuma sai in ki faɗa.
Ko dai. Ko dai me? Ba wani abu dan Allah dan Annabi ki haƙuri. To shikenan idan ta yi tsami na ci. Kya dai ci. Ba ki haƙuri. Amin. Hello brother, how far? Kaga da Allah bana so ka rinka miro wannan maganin. Na san cewa na yi duk abubuwan da ka sani a baya amma yanzu gaskiya na dina Allah ya shirye ni. Kai ma ina muku addu'a Allah ya shirye ku. Duk wani bibiyan mata wani shaye-shaye da muke zuwa mu yi da sauransu yanzu gaskiya na dina. Na dawo kamfani aiki ka'in da na yi. So na gaskiya ba zan iya ba kuma ba na buƙatar ƙara kira na kamar irin wannan maganin. Kuma ƙara to wallahi sai na buɗe ka. Ina so da aure da jira hayyafa ba zan tsaya na biyo shashancin nan ba. Flat. Na'am. Ki cika shigo ne. Ban daɗe da shigowa ba. Kwana biyu duk ban ganki ba ina ta mishi duki. A'a, jiya ai na zo na leƙa kana aiki, kawai sai na juya na koma. Wallahi ina ta ayyuka sosai saboda kin san yanzu na dawo aiki ka'in da na yi. Ba ni wani abin da ya fi na zauna na yi wa baba na aiki saboda kin gani ni kaɗai ne ba ni da wani ɗan uwa ban ne da to yanzu ya aka yi ki tafi da ke. A'a dama zuwa kawai na yi in gaishe da kai. Gaskiya ne amma bakin murmushin da kika saba yin min nan ba mai daɗi. Ai tun da na shigo nan a murmushi nake kuma har yanzu a kai nake. Gaskiya dai na ga alama. Ki san me za a yanzu? Ina so ki je ki shirya mu je restaurant mu ci abinci. To shikenan babu matsala zan yi hakan. Ba matsala. Bye. Kare da ki bata lokaci na cikin duhun dare ana. Kai ba ka san wani abin da kake faɗa ne shi. Ba wani hira. Duk abin da nake faɗa muku gaskiya nake yi muku. Musin kenan. Kar ka manta har yanzu ba kai gaci ba fa. Da sannu Hawaii ne za ta je duk inda take so. Kai dai kawai ka jira ni. Akwai abubuwan da nake determine. Allah ya nuna mana. Amma da mu gani. Yanzu dai tunda kai ka da yan budurwarka kai ma ga taka. Kwarai kuwa. To ni yanzu zan tashi in tafi office. Office ba. Ah, Ko sai da zuwa da je office yau kuma? yana duk kuna ta mamaki zan je office. Anya mutumina ba na abin ka zai kula office. In shirin zuwa office. Karka damu. Wannan cikin wasan da nake shiryawa ne. Kai dai ka bari kwanaki kalilan ya rage ka san me ke faruwa. Dan ma dai tun da yace ba za ku gane ba, kawai ku bar shi abu za ku gane. Shine kawai. Bari in je to. Zo kun fito su. Kare da ki bata lokaci na cikin duhun dare. Yalla bai. Kare na kasa gane kaina. Na ce ka daina cin min yalla bai. Ki dinga kira da suna na gaskiya mu ce. Ki kin ƙara faɗa kenan. To idan ki ƙara faɗa sunan nan akwai sunan da zan faɗa miki kuma dole sai ki dinga gaya min shi. Kin ji na gaya miki. A to musin dama abin da ya kawo ni ina son in sanar da kai an yi hutu na wannan satin kuma na ga baka tafi ba yanzu kana office shine nace bari na zo na sanar da kai ni zan wuce gida. Gaskiya sai dai ku wuce din saboda ni yanzu gaskiya aiki da ke so na dinka yi sosai da sosai saboda da zai zo wajen aiki na ce masa ya zauna akwai abubuwan da ya kamata na yi don ni anan ma zan kwana akwai abubuwan da nake jira a kawo min zan rufe ko ina zan zauna shi sanar da ofis din nan masu wani ba na bukata haya. To shikenan ba komai amma in baka komai sai in kawo ma ziyara in taya ka aiki. To shikenan ake iya kawo min ziyarar ba ki abin. Shikenan nagode sai baka lafiya. Da ki bata lokaci na cikin duhun dare murana. Kare na kasa gane. Yarinya ke. This is just the beginning. My fly heart. Kere musin ne bai siya mu. Kai gaskiya dai Musin din nan yana da kokari. Kere bari musin din nan ko da an je hutu gaba daya kullun a office
ba inda yake zuwa sai office. Hasali ma in dai an tashi sai ya je gida ya sauke ni kafin ya wuce. Gaskiya dai yana burge ni. Lallai kam an zo wajen. A'a. An zo wajen kuma? Kin ga babu komai dan Allah dan Annabi, ni dai kawai mamaki nake saboda na san yaran masu kuɗi suna da girman kai da wasu sauran halayya, amma kwata-kwata shi bayi da shi. Shi yasa nace yana burge ni. Kuma naki ce mu waya an zo wajen? Mana ai dole in ce an zo wajen. Kin ga a waya Musin ya yi kaza, Musin ya siya mun kaza, Musin ya kai ni wuri kaza. Kin dame da maganar Musin din nan kawai kin kamu, Muflihat kin kamu. Kamu kuma? To kiya bari dai ya furta da bakin sa tunda ba ni na faɗa ba. Muflihat kin kamu. In ma kamuwan nayi da ki ji labari ai. Tunda dai kullun aikin ki kenan dama. Zan yi magani. Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya.